ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Soyayya da kalaman gaske da misalai jurau gaskiya sai falle yawa ya gaya miki barna a nesa take zance ya bijiro masu tsagaita bukatu za su jike shin ko na makaro ya hanya haka ce daga nesa kike kauna ce ta tsiro ma da makulla so ni dai na rike yau dai mun ci karo zane faɗa miki sai da rana in ka biya wa madauka alhaki yaruwana nisa da waka ita na rike ina yi suna na bazan riya ne rana su har gidana aure zama ina shaida miki kinji ai bashewa ai ciwon ciki baban ji na ga kudaje na daɗa hauhawa sun ga kurji wanda ya soma a bayan ɗaukaka musa shi jaje shasara so zai yawa bai tuka sannan gamji sakin so ai ya zarce zuma kaga na sha daga zamfara sai gidana masoya ne mu ba dai kauna da suna ta min na haniniya ashe dai babu kai take zan bar duniya na gano da kekin ka zama haɗe na kin jiya ashe dai ba da shiri ba jin daɗin miya kwarai ma na tabbata tun da komai ke iya ka miko za ka sanya na buɗe zaniya da daɗi ina ɗanɗana ne da ke mun gauraya masoyi ƙaunar ka yau ta rufe wanki jiya kai ne rayuwa ta duniya idan na yi ba cike ce cikin ha'ida a nuna komai za a ce ai ta faɗi ni kai ne masoyina ke ce madubi na maso mai ban kwana na saba da kai sahibina na san ki ne daya zo mu zauna na san ki ne daya rike mun amana Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV ɗaya tamkar da dubu daga ni naku Nasir ‘yan Bako Muhammad Baji wato MBB Record. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode.